gane waninka ba zai iya komai ba, sannan na gane ashe ba kai ka girma ba. Dole a so ka bi ka fito uban girma, kai ka kasanto a tun kafin ba a san kun ba. Ya shehi da na gane waninka ba zai iya komai ba, sannan na gane ashe ba kai ka girma ba. Dole a so ka abi ka fito uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu san kun ba. Rabbi iya mini gani da tarin kalmomi, to ka tsare halishan ka cika shi da hikimomi. In ta faɗa girman Ahmad da karamomi, don haka ba na manta fito yi cikin komi. Rabbi salati kaiwa aminu farin duba, sifarin daga taka ashe bai zo ba. Alai sahabbai sa su ciki duka mun tuba, da auliya Allah a saka ba da ni ba. Salam alaiki hakikar ɗaha mafi siganta, jara gamar aka wani siffar a maza mata. Sai ya da Fadima alfaharin mu uwar gata, ko a ina na jarta kina da dalilin da na gane waninka ba zai iya komai ba, sannan na gana ashe ba kai ka girma ba. Dole a so ka abi ka fito uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu san kun ba. Ashe kuɗi bulfardun kake Amadu mun gano, kar da ku ja mana don kun binne mun tono. Barhama ne gausi a kiyasi mun zano, na da isa da yawa ku raka da muje gano. ba mu da komai ba mu da kowa sai shehu, shine gijin da ya girgiza kaunu ta bar ihu. Kabuye ne a Muhammadu ka fita Allahu, shine uban jasadin da ya mallake duk ruhu. Kowa ya ce ya san ka fituwa ta karya ne, abin bidar da halitta ke ta bida kai ne. Ba wani ba wata kai ka kasanta guda ɗai ne, cikin mukamin nema shehi ubana ne. Da na gane waninka ba zai iya komai ba, sannan na gana ashe ba kai ka girma ba. Dole a so ka abi ka fito uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu san kun ba. Yanta yantar kauna abun koyi, ga asalin sarkin da yawan su cikin bayi. To da bazarka na tiki rawa ta nai juyi, I love you me yarwa muradi na kai. Kai ku tsaya na kasa na gane sunana, to ku kira ni da sunan Amadu Gasana, domin
bani sai mai yarwa habibina, shi ya kadaita gabanin kauna kallona. Dan mun kaya kake Amadu kafi gaban wawa, alfaharin halaran jabarutu mai yarwa. Iya wuya kai ne a shiru kai ne kuwa, kasa na baka akal da na kare mai da na gane wani ka ba zai iya komai ba, sannan na gana ashe ba kai ka girma ba. Dole a soka abe ka fito yi uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu san kun ba. A cikin Kur'ani mun ka ji ma'anarsa, ba wani ko wata kai ka kasance guda ɗaya ta. Mai gasha a tekun Ahmadu na shahar nainak, duk wani ɗan da yake jin kansa ce min tak. Wallahi san ka kadai shi ne bauta ta ne, Amadu ne lazimi zakata ne, kai Islama na kuma kai ne imani, ko a cikin isani mun cika sinoni. Amadu Allah san ka yake a dare rana, ina ta koyi Allah gani da kayana. Ka sami yau hidimar mai yarwa da ‘ya'yana, a ga gaisuwa daga harshen Hausa ina da na gane wani ka ba zai iya komai ba, sannan na gana ashe ba kai ka girma ba. Dole a soka abe ka fito yi uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu san kun ba. Tafakuri a cikin ka fito hati yayi zurfi, na kasa gane komai kai na yayi zafi. Me yarwa ne ya kaɗaita ya kulle kofofi, shi ne yawan zuwa Gombe ya rayu cikin sufi. Amadu ne Adamul Arwahu ku ɗau wannan, karka kira shi da rabu da abdu ka ɗau wannan, domin da shi duka kauno ta rayu musan wannan. In ka sake shi ina ne za ka matsa, na gane wani ka ba zai iya komai ba, sannan na gana ashe ba kai ka girma ba. Dole a soka abe ka fito yi uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu san kun ba. Kala tabawa Yarwa ka share kukanta, ka sa ta rayu cikin ka ɗaukaka sunanta. Ka sa ta sadu da sirrin nan da yake banta, ka sarkake farkonta ka sarkake karshenta. Ya Fatul Agalaki ina daɗa kallonka, kai ne hakikar hasken Allah mun ɗauka. Ashe guda kake Fatihu ba wani saninka, to a cikin gibiri makana shebayinka.
ta zo daga malan Tijjani, domin isar majanunin kusa kayan tani. Ina nan fara da Atiku guda marashin sani, domin kalifa baba alinka ka hasko ni. Inda na gane waninka ba zai iya komai ba, sannan na gane ashe ba kai ka girma ba. Dole a soka abi ka fito yi uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu sakun ba. Sau ne ya fuske ruhin har na zamo gawa, gashi halittu na ta faɗa na zama wawa. San ka kaɗai mai yarwa ya ɗebe min kewa, bayan gaban kallon wani ya mai kyan tsaiwa. Dole a ce da mijin iya abba faɗin Hausa, abba gari sufin da ya girmama yayi nisa. Ya sidi lawalin ƙara na da mana duk nisa, ingani can a gidan mai yarwa kurkusa. Mai yarwa suna na Ibrahim da ka laddafa mana domin sai ya dafa al'umma, domin isar Mahamudu ma'aiki mai girma. Ka ƙara bayyin ba ka daɗa mana. Inda na gane waninka ba zai iya komai ba, sannan na gane ashe ba kai ka girma ba. Dole a soka abi ka fito yi uban girma, kai ka kasanta a tun kafin ba mu sakun ba.